A ina zan kwana, ina fito gida ne da bidar mai sona. Ina dubi cikin mata mai ra'ayina, mai kyandiri da sura ita ce zaɓina. Sarauniya ta mata ban ganki ba, tauraruwa ta mata ban ganki ba. Garin Kano na sauka a farkon tafiyata, gidan su Zainaba wata ce mai ƙaunata. Na ajiye jakata a gidan su na huta, wani muka yi muna fira juna mun fahimta. Ta ce da ni ka turo ba yanzu ba, ka zo mi ya aure ba yanzu ba. A can katsinan dukku aman budurwa, Halimatu Sa'adiya yarinya kyakkyawa, jinin Fulani mai kyawun diri da tsaiwa. Ta ce da ni take son rayuwa zuwa fushewa, ta ce da ni ka turo ba yanzu ba, ka zo mi ya aure ba yanzu ba. Ummu Salma yar makaranta diya ta manya, yar gari na Sokoto na san ta tun a baya. Mai ladabi ga manya sannan tana biyayya, ga ilimi na zamani san ba ta karya. Ta so mi ya aure na ci ba yanzu ba, na so mi rayuwa tare ba yanzu ba. Yar gidan sarauta ta minni rana, a can jiha ta Bauchi a gidan sini na zauna. Kome take gidan nana ta za ta dena, idan na ce ta yi tana yi dan farin cikina. Ta ce mi ya aure ba yanzu ba, ta ce na turo mi ya aure ba yanzu ba. Fatima ko a labarinta da tausayawa, ta nunan soyayya ba ni mantawa. Kullum zubar hawaye tsoron ta yin shigewa, ƙaunar da ita ke mun ban iya misaltawa. Ta ce mi ya aure ba yanzu ba, ka zo mi ya aure ba yanzu ba. Wanda ke a raina ya hana da amincewa, mun yi alkawari na aure da rigayya yar jasawa. Mai riko na addini ba ta yin sakewa, da santa nake tutiya shi ke kushen kishin ruwa. Ita gobe ya aure